Gashi kun gani har yayi baki zai kare, kuma yadda kuka ga jarkokin nan wani ya zo da su ma bai diba ba. Yan uwanmu gaba ɗaya waɗansu sun ƙaura sun bar nan garin sun koma gabar da Gaya saboda matsalar ruwa. Inda ma wai yanzu muna samun hakan muna ɗan kalata. Don kuma rana ta buɗe to dole sai mun bi hanyar nan mun je kogi mun ebo ruwa da amalanke da jakuna. Ruwan da za a sha da igiya da komai a kai an fito da shi ina tsafta. Ƙauyen Durmai kenan da ke ƙarƙashin dagacin Kadiri a ƙaramar hukumar Ajingi ta jihar Kano, wanda Matashiya TV ta leƙa kuma na daga cikin cikamakin rahotannin da muka tattara na ranar ruwa ta duniya na shekarar 2022, wanda muka watsa rahoton a yau 7 ga watan Ramadana na shekarar 1443, wato 8 ga watan Afrilun shekarar 2022. Shekara da shekaru mutanen waɗannan ƙauyuka suka shafe wajen laruwa da wannan rijiya ƙwalli ɗaya tak da suka dogara a kanta wajen sha da kuma shayar da dabbobinsu. Wannan rijiya ma salama ce a gare su, domin idan rani yayi rani sai dai su dangana ga rafi wanda suke tafiyar tsawon awa 1 da rabi kafin su je, sannan su jira su ɗebo sannan su koma zuwa gidajensu. Wasu ƙauyukan ma suna shafe tafiyar awanni 3 kafin su dangana da wannan rafi. Mutanen ƙauyuka da dama ne suke zuwa ɗiban ruwa a wannan rijiya, waɗanda suka haɗar da Durmai, Tsarambai, Safau Fulani, Kumawa, Tsarambai Gabas, Tsarambai Yamma, Wailari, Dagarawa, Humbunare da wasu ƙauyuka da ke ƙarƙashin dagacin Kadiri da Jiyayya. A waɗannan ƙauyuka da na lissafa muku, babu makarantun Islamiyya ko boko ko guda ɗaya, a haka suke rayuwa daga neman abinci sai safarar ruwan sha. Wannan rijiya da kuke kallo akan ɗauki awanni saboda tsabar zurfinta kafin mutum ya cika ko da jarka guda, a hakan ma wasu lokutan takan ƙare ƙaf sai an jira ya taru sannan a ci gaba da ɗiba, duk da irin zurfinta da nisa da take da shi. Ga wasu mutane da muka zanta da su akan wannan hali da suke fama a ciki. Gani dai mataimaki na shugaban jam'iyyar APC na mazabar unguwar Bai, amma na kai takarda gun chairman ba labari, na kai korafi gun kansila ba labari. To wannan gaskiya na da na rahin ruwa, ba makaranta, yara ga muna da su duka ba makarantu. To da za a yi mu ci gaba, ta za a canza ba makaranta, ta za a canza ba ruwa. Kana son aiki, yaranka zai maka aiki ba ruwa, yaranka zai bada ta kirki ba ruwa, ba islamiyya, ba boko, ba komai, haka muke kara zube. Wanda za ka samu in kai sa'a a cikin awa 2 ka samu jarka guda 2 ka kai gidanka, kana ka daɗa koma sai damuna ta sauka ake samun wadataccen ruwa. Ruwan da za a sha da igiya da komai a kai an fito da shi ina tsafta. To roƙonmu dai ga mahukunta mun yi sai dai kuma in Allah ya sa wannan ne sula, Allah ya yanke abun shikenan, amma aƙalla ba a ƙasar ba. Ni kaina na rubuta takarda da hannuna ta fi sau 10 ma. Gaskiya akwai dai malamin da ya dau nauyi haka hi kansa dai ake dan tura ma yara, amma kaga gwamnati ba ta yi mar komai ba, kuma ba a gina komai ba. Kaga kwata-kwata ba makarantar Islamiyya, ba a gina ba. Ba wata makaranta ta Islamiyya ba a gina ba. A nan da nan Durmai da Tsarambai gaba ɗaya babu makarantar Islamiyya, babu. Sai dai kawai shi wannan malaman da suke dan tare yara su koya musu. Saboda haka mika kokon baranmu ga mahukunta, ga kuma wanda Allah ya horewa yana da damar yi don ya samu lada. Mu muna kira ga wannan Allah ya ba shi iko a zuwa taimaka mana a fidda mu daga wannan kangi na rahin makarantar Islamiyya da rahin ruwan sha da kuma maganar hanya. Masallaci akwai kamsu salawati wannan muka taru muka dan gina hayya nan ma duk wani ba siminti a jikin sama. Yan uwanmu gaba ɗaya waɗansu sun ƙaura sun bar nan garin sun koma gabar da Gaya saboda matsalar ruwa. Ni kaina nan an taɓa fasa min kai akan iban ruwa a rijiya. Da na ji haushin hakan muka zo muka sai da gonan mu ta gado aka haƙa wannan ɗan rijiyar, muke dan samu muke dan kalata. A yaushe aka haƙa wannan rijiyar? Ta kai shekara 7. Gashi kun gani har yayi baki zai kare, kuma yadda kuka ga jarkokin nan wani ya zo da su ma bai diba ba. Kaga ya kare ruwa? Ya kare, yayi baki. Yanzu haka ya kare da nake maɗa. Ka gani? To shine gashi kun ga ku ga naune ba jiyau bane. To saboda kamar yadda magoya ba suka shiga muku da kukan namu har Allah ya kawo ku gunnan, to muna nan akan wannan tawaro tunda muka faru a gunnan muke zaune a gunnan, makarantun mu ba ci gaba. Belle a ce asibiti sai ka biya babur ko kuma ka rungumi mutumin ka ribe a guje ka tafi. Yanzu ba asibiti ma ka wada. To ina yake? Sai dai ajingi. To ina matsalar babur? Kaga duk wannan a hakunce ma abun dubawa ne ga munan da Allah ya je mu a gunnan. Tunda mun tadda iyayenmu a nan sun haife mu a nan mun rayu a nan, wannan gun mu
dole mu jaddada wannan rijiyoyin na ƙasa wanda za mu ja da yaran mu ka da ke ni ka zage ni ba ruwan mene duk da ga mu duk kun gani. Abdu Magaji shine mai unguwar Durmai ya tabbatar mana da cewar sun sha isar da bukatunsu ga mahukunta akan wannan hali da suke fama da shi shekara da shekaru na wahalar ruwan sha, amma shiru kake ji tamkar an tsame su daga cin gajiyar demokradiyyar jihar Kano. Gashi lokacin sanyi ne amma kuma babu ruwa, bare kuma idan zafi yayi to mu ba ma kwanciya ma a gida nan muke kwana muna jiran ruwan yayi mu dan iba. A ga yaran mu ko makaranta baka za zuwa ka gansu na saboda wannan matsalar ruwa. Ni dai abin da na ma haifa na tarar nan kenan wannan matsalar. Wai yanzu da dan sauki ma da ba mu da sukuni in dai rani yayi in dai ba ruwan sama a rafuka ya kwanta muke iba ba to da san ma ba mu da sukuni. Gwanda ma wai yanzu muna samun hakan muna dan kalata. Idan kuma rana ta bude to dole sai mun bi hanyar nan mun je kogi mun ebo ruwa da amalanki da jakuna. In a kafa ne kafi awa 1 da rabi. Ka je ma tukunna kogin ba a to kuma ruwan da yake kwance ya tafiya ai wannan ba magana tsafta ake ba sai dai dole kawai in ta kama. Mun yi korafin mun je local government din lokacin muna rubuta rahon na wata duk wata za rubuta rahon muna fama da matsalar ruwa a unguwannin ta Durmai ana kaiwa gidan digaci ya kai gidan hakimi a kai gidan sarki amma har yanzu babu labari. Waɗannan ƙauyuka rankatakaf masallaci ɗaya ne da su kamsu salawati, rayuwar tasu dai ta ta'allaka ne baki ɗaya a hanyar neman ruwan sha daga ɓangaren mahukunta domin tabbatar da ko sun san halin da mutanen ke ciki. Mun yi ƙoƙarin ji daga gare su amma ba mu samu halin ganawa da su ba, ko da yake ma sauran rahotannin da muka kawo a baya sai dai ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane ne ke kai tallafi ba tare da gwamnatin ta yi wani yunƙuri a kai ba. A dalilin hakan su ma waɗannan mutane suke roƙon ɗaiɗaikun mutanen da ƙungiyoyi da su duba halin da suke ciki tunda dai gwamnatin ta yi buris da irin rayuwar da suke ciki tsawon lokaci. Abubakar Mursala Ibrahim, Matashiya TV.